Rigima dai ta barke tsakanin Sani Liya da kuma mawaƙi Dauda Kahutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake sado da ku a cikin wannan labaran. Rigimar dai ta samo asali ne tun lokacin da Sani Liya ya wata waka mai suna ABC ta ji kunya. A cikin wakar ya dan tattaɓa APC ya dan dai abin dai kasan dai mawaka dai na siyasa ba sai na gaya muku ba. To shi kuma da ya ji waka shi ne fito yana magana akan cewa kaza ko waka shi aka faji ko me dai. To shi dai Sani Liya sai ya fusata shi ma sai zo ya raddi akai. Ga dai takaitaccen bidiyon da Sani Liya sai ku saurara, amma ba full bace ba domin kuwa bai saki full din ba, ya ce dai zai saki. Ga ta nan sai ku ji. Bakin yaran can ya bugi kirji, a waka ta siyasa wai sai tashi ake ji, idan shi kamar albadari za ya ci gurji. Ganarar ka kullum nan da ka kurba da gudaji, ba wanda a ƙauyen zuba bai sha ta wadawa. Fatan dai za ku ja shi domin ya saka muku ita, sai ku je ku ji. Mu dai 'yan kallo ne, muna nan gefe kawai dai abin da za mu dinga yi kawai in mun ji abin da ya kamata mu sanar da ku za mu sanar da ku. Saboda haka sai ku subscribe ku danna alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai albarka IB Top Fame.